zuciya ta ƙaunar na fatima fitilar ruhi, zuciya na ƙaunar ki. Rabbi karfafe ne da karfinka, ka daɗe ni himma da tsoronka, shayar da ni daga taskarka, kukan da na yi a dominka, zuciya ta da ƙaunarka, ko da yaushe in ta dire aiki. Ga abin da girma za na faɗi, rabbana kana yi min har da daɗi, na faɗi majiya har da baɗi, ita zan faɗa rabbi mun buɗi, kan azararen mu gure guriya, da an kira mu sai a yi mamaki. Nutsuwa ta nutse da sirrin nan na salatu ka gama aiki ne, in na ce ka yi shi kuma wanayi, da gani zuwa gama aiki ne, kai ta yi ka ƙara mai ma'ana, Allah da shi za ka min maki. Nai sallama ta mai ma'ana ga gidan da ya tare kairi, nai sallama ta don ta'aban sirri ya zamto min jari, a halin ma'aiki kun yi daban, ku yarda da ni a cikin aikin. Rayuwa tana yi min zafi, in kika bar ni na zan sa kaina, rana da kuna ga inuwa, babu mai shiga balle zauna, da kin kira ni zan zo har gunki, in shigo cikin babul janna. Shayar da ni daga taskarki, Aisha Abdallah na san ki, kukan da na yi a domin ki, ya zamo silarsa na kalle ki, na kira ne da mai san ki, kar a fi ni tsara yabo gunki. Ya ummai ke ce gata na, ƙaunar ku ce mafita na, ku ne kaɗai ƙarshen magana, domin Ali ji tausaina, domin Hassan har da Husaina, domin sarrafan nakiya. Ni ta kuce batin yau ba, tamkar kusan ba a ƙaga ba, sara'u yau na kuma tuba, ai mai nuba don hali ba, ni da kawai ƙaunar ku nake, daure ki bar ni da ƙaunar ki. A cikin isar ku ki mun nima, ki ɗaga ni in zamto a sama, kuma ya bani na nema, ayaban ki ƙara mini himma, girman ki umma akwai girma, na sallama ni na bikiya. Mafakar fakewa labbaika, Mahamudu bani da tamkarka, mai garin Madinatu mai Makka, shugaban halittu gaishe ka, na gaishe ka, na gaishe ka. Girman ka ya zarce girma, sai an bi
bi ka a sam rahama, maƙiyin ka sai na dama ma, ya shugaban ma bulumma, bulumma mai alfarma. Son hutawa dan yabon mu ba mu tsayawa, hikima basira da dawa, mita ambato babu tsayawa, yan ambato na gaida ku, ina gaida ku. Na Fatima fitilar ruhi, barwa zuciya ta ƙaunar na Fatima fitilar ruhi.